Dan Sholi, yau fa da kai zan yi interview. Ka shirya zan yi maka wasu tambayoyi ne. To, wane iri ne? Ba su da wahala. Ina so ka yi min yare kala 4. Oh, malai. Me kake wani ihu? 1 + 1, ka bani amsa. 1 + 1 sin theta raised to the power of. A'a, banni da shi. Kai dan Sholi, me hakan yake nufi? Ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Na ga alama. Wai to in ka sha Sholi me kake ji? Na ɗan sha ne wani lokaci don samu nishaɗi. Kun gani ko? A'a, kyale ni da shi. Sai kuma me? Nakan sha don in fusata in daki wani. Sai me kuma? In na ci abinci ya mun yawa ma in kan sha don cikina ya sace. Dan Sholi, ka shirya? Za mu ci gaba a inda muka tsaya. Ba shi kenan ba. Tambaya ta 2, wai ka san shugaban ƙasa ma kuwa? Dogo ne ko gajere? Baba Buhari fa nake nufi. Dan Sholi, tambaya ta 3, ina so ka yi min yaren China a kafta. Wasu ba ga ha? A'a, ka mai, kyale ni da shi. Kai, ci gaba. Wani ha? Bashi! Kamar shi! Akwai ƙarin bayani da nake so na ji a bakinsa. Tambaya ta 4, ina so ka yi min Turanci. Normal, intercontinental, no inter. Lallai yau ka sha Sholi da yawa, wai aya kake jin ka? Har murmushin soyayya wannan yi. Tambaya ta 4, ina so ka yi min waƙar soyayya a kafta. Dama da ke na fara haɗuwa da mun yi aure tuntuni. Ƙara min ɗaya in ji. Daga kunne na ji ce aunar ki tana yi. Tambaya ta ƙarshe zan yi maka, menene burinka? Nama attajiri ne. Nan gaskiya ne, Allah ƙara lafiya. A hakan, kana shan Sholi za ka zama? Ta yadda na shuka tumatir ma, kawai sai dinga mota ya tsiro. Mota fa ka ce, kai gyara min shi sosai. Dan Sholi, yau kwananka nawa baka riƙe naira 1000 ba? Kwanana hasil da 100 To laifin waye ya sa ka a talauci? Wala, shugaban ƙasa ne mana. A ba ba Musa. No. Assalamu alaikum masu kallon mu gaba ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da ni a wannan tashar tawa mai suna Sani on Top domin kallon wannan shirin mai suna Jiki Magayi. Za mu riƙa sakar muku shi a duk ranar Asabar, misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da mu a kodayaushe. Muna tare da masoyanmu a kodayaushe. Muna godiya.